Lafiya? Haba yaya wai daga na hito ka aike ni wai shine wannan zai tattare ni yana kuke yi na wurin ne? Sorry sir. Na ce mi kuke yi na wurin ne? Sorry sir. Muna zikiri ne malam. Muna zikiri ake ana jan kuwa? wallahi muna zikiri ne ko da kazo malam. Sorry sir ma gari. Kuna yi faɗa makaranta kai da kai ina ƙaunuka Amira ku same ni ofis. Sorry sir. Ya ja muna wallahi. Ka gani ko sai da nace su bari suka ki bari. Yanzu gashi na ya ja mu. Dama bisa hannu ba ko? Malam, wani wurin nan nake abin nan. Ai haka ne kamar yadda ta saki karanta mashi haka da wurin. Haka da wurin. Rubutu ne ɗin da ne ce wurin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wala ya aiki. Malam barka da Ya fama. Alhamdulillah. Bismillah. Karau. Malam, wallahi ina son in yi wani aiki yanzu nan. Continue. Wani